sakawa a farkon zance, wanda ya yi uwa baba mawadacin da bai bukatar rance. Ya yi Ali da sabon nasa sarki wanda baya kunci, kuma shi ya ban iko na wake amarya ga angonta. Angon amarya Abubakar na san da baka da tamka. A cikin zuciyarta ka zauna na tabbata tana kishinka. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren burgewa Allah sa ya dorewa. Na ji ana ta zancen ku a gida na ce da ku san barka. Abubakar Lauba angon Fatima ina gaida ka. Kana da kyan hali Abubakar na Fatima ina gaida ka. Ga yawan taimakon al'umma na ce ina wani gaka. Fatima a yau ta zan matar ka, dole ne na ma san barka. Ka gane yau dai ta zan matar ka, sai ka bata kulawa. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren burgewa Allah sa ya dorewa. Na ce ina amarya ta mu Fatima nake nufi zo zauna. Fatima kin zamo mata a gurin Abubakar da ke zai zauna. Idan ya ce da ke amarsa ta ango ki ce da shi angona. Ni na san da ke zai zauna domin ku kin zamo zaɗinsa. Amarya ango lalle kun dace dangi suna taya kwaku. Amarya ki adon ki sa lalle a yau zaki don angon ki. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren burgewa Allah sa ya dorewa. Masu tunanin ki dan basu babu tarihin ki. Fatima Zara ce amarya kun Abubakar Allah ya tsare ki. Ango amarya Shamsan Dauran ne a yau nake ta yin baitin ku. Fata na ku zama abin fahari ina nufin cikin dangin ku. Amarya ango fata na shine a yankin ku ai ta yaba ku. Ku zama madobin al'umma amarya ango Allah tsare ku. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren burgewa Allah sa ya dorewa. Zana gaida baba da mama agun ku tarbiyar suna yi yabawa. Ba sa son fushin ku amarya da ango umma baba na yi yabawa. Amarya ango kun san cewa mama da baba su ne jigo. Dan Allah sai mu ba su kulawa, mama da baba Allah tsare ku. Na yi gaisuwar ta'aziyya ga mama ta ango Allah ji kanki. Ya sanya rahama a makwancin ki ya rabbi sarki amin. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren burgewa Allah sa ya dorewa. Abokai abun ango kuma kyawun halin ku na yi yabawa. Ilahu ya bar ku a tare da junan ku ba batun warewa. Na ji ango yana ta yaba ku halin ku ba batun kushewa. A bangare na amarya kawayenta na da kyawun hali. Na ji suna ta cewa ki damki mije ki sai ki bashi kulawa. Ango amarya nan ne za na tsaya shassan ne nake baitin ku. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren burgewa Allah sa ya dorewa. An daura auren soyayya kowa da kowa na murna. Abubakar Lauba angon Fatima amarya. Auren ku auren birgewa Allah sa ya dorewa.